ABS Action Boy mu zauna lafiya Nigeria, one people great nation. Yan arewa na faɗi na ce mu zauna lafiya Nigeria ƙasa ɗaya. Say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists. Ta'addanci babu ta'addanci, terrorists say no to terrorists. Mu daina ta'addanci, mu ake kashewa kullum muna ta yin hijira. Kowane wawa idan ya zo mu za ya yaudara. Ka je lungu da sako yan arewa ne suke bara. To matasa ya kamata dai a yau mu ankara. Karka yadda wai wani wawa ya yaudare ka, saboda yan kudade zaka je ka kashe naka. Kidnapping, robbery a nan gizo ke saka. Boko Haram da bandit sun bi sun addabe mu. You see Fulani herdsmen shanu suke ta sata. Yan arewa to mu gyara, sutura sawa mu tsara. Yan matan mu shigar banza suke yi koko tsirara. Babu burgewa a radi din kina fitsara. ABS faɗin gaskiya ni yanzu na fara. Yare addini bangare na kabilanci mu muke kashe junan mu, yin fada a tsakanin mu muna kona dukiyar mu. Saboda yan dalilai muke tada hankalin mu. Mun dauki hasada bakin ciki da muhimmanci, shi yasa yake wahala ma a yau mu yo zumunci. Waɗansu a matan mu sun zaɓi karuwanci, muna ji muna gani a yau an rushe kasuwanci. An kawar da mu a tushe, a yau mun koma reshe. Don za su ci sabon yanka mu su ba mu mushe. Mu muke gini ya kai linta sai a zo a rushe. Ni ne Action Boy kashe ba sai arewa na faɗi na ce mu zo na lafiya Nigeria ƙasa ɗaya. Say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists. Ta'addanci babu ta'addanci, terrorists say no to terrorists. Mu daina ta'addanci. An kashe mazaje matansu zawarawa kuma yaransu marayu. Wani kokari muke ta yi a yau domin su rayu. Duk muna wahala masu jin daɗi tsiraru. Ka san me ke damuna ne wai Alhaji Nespa? Samari da yan mata mun daina yin shigar mu, mun koma irin tasu. Wai wayewa ce, ina wayewa wai a wurin mai shigan tsaraici. A da faɗan arewa ko shigar sama daban ne, amma yanzu sai an bincika ma kafin a gane. Yan ƙasa mu an kare fa, zama na lafiya ya fi zama ɗan sarki fa. Kwanciya na hankali ai ya fi kwanciyar katifa. Boko Haram da robbery, banditry, kidnapping dukkansu akwai muni. Suna ɓata yankunan mu, suna ƙona gidajen mu har ma da dukiyar mu. Kar mu yadda da tsarin su, kawai mu nemi namu. Yan ƙasa ta ya kamata dai mu yi tunani. Gaskiya nake faɗi don bana jinjani. Na san wata rana dole ne za ku tuna ni. ABS yan arewa na faɗi na ce mu zo na lafiya Nigeria ƙasa ɗaya. Say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists. Ta'addanci babu ta'addanci, terrorists say no to terrorists. Mu daina ta'addanci. Arewa Nigeria ƙasa ta, wayo arewa, arewa, arewa Nigeria ƙasa ta. Mu daina kisa, mu daina kisa. Mu zauna lafiya, mu haɗe kanmu. Yobe, Maiduguri, Sadan, Kaduna, Yola, Katsina da Zamfara, Benue har da ma Taraba. A wannan yankuna ake zubar da jinananmu. Musulmi da Kirista sai ku zo mu haɗe kanmu. Kar mu manta cewa Allah shi kaɗai ya yi mu, komen mu a tare, amma a yanzu mu muke ta karkashe junanmu. Stop, stop, stop the bleeding. Nigeria one nation. Ina ce mu zo na lafiya Nigeria ƙasa ɗaya. Say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists, terrorists say no to terrorists. Ta'addanci babu ta'addanci, terrorists say no to terrorists. Mu daina ta'addanci.